cikin bi ɗaya, ko bai gwada ya ji daɗi ba ko kuma babu alkhairi a cikin zuciyarsa. Don haka ina muku fatan alkhairi, ku je ku jaraba wannan. Na bada saboda annabi Muhammadu, kuma ba daga hannuna yake ba, daga gurin wani bawan Allah yake ce gaskiya shi ma zai taimaka mu wannan, zai taimaka da wannan a jaraba al'umma. Manzo Allah ce dan Allah a gwada, yace a gwada tana maganin mai ƙarya. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bamu da sayyidina Rasulullahi. Yau gudunmu da kuka samu kenan, already akwai na gobe, akwai akawun bi anan nayi tagging din su, zaka iya zuwa kai following din su, akwai nawa akwai na yaro na, wanda suke ƙarya da sunana. Ko yau an samu wani azzalimi ya turo wani mutum ya taho tun daga kusan Damaturu ya taho, akwai ma wanda ya zo daga Mimbila. To wanda ya taho daga Damaturu din sun haɗu da wanda ya zo daga Mimbila, dama za su zo guri na a motan Katsina suka taho tare. Ya ce billahi lazi wani mutum ne ya bashi lamba ta kai 3 yana kiran shi da sunana, ya tura mai kuɗi, ya tura masa kuɗi, amma ƙarshe ya ce bidiyo call da shi sai ya ce ya shiga ɗakin aiki, wai ya shiga ɗakin aiki. A ƙarshe bayan ya zo gidana ya ce mai gana a gidan Kamala, ya kira shi ya ce ya shigo cikin gidan. Ya ce ya zan faɗa gidan mutane haka nan kawai ba a sanni ba. A ƙarshe aka ce ai na yi ba ƙofar gida, ni kuma bana ma nan, ina sabon gidana inda ake min gini. Ina zuwa na same shi a ƙofar gida, sai ya kira shi ya ce ka ce kana cikin gida kuma ga kana ganka a waje, sai ya kashe wayar shi. Ya yi ta kira baya ɗagawa. Na ce a bani lamba wayar tashi, na sa yaro na saboda ba zan kira shi da namba na ba, zai iya gane namba na saboda iya ya sai ba namba na, ko kuma in ya ga namba na wata zai rika yawan kira na da tambayoyi da sauransu. Muka kira shi ta yi ringin ya ɗaga, muka ƙara kiran shi ta yi ringin ya ɗaga, amma da ya ɗaga ya ji alamun sallama ce aka masa wadda take akwai nutsuwa ciki, ko akwai ɗan firgitawa cikin zuciya, sai ya yanke waya. Ina faɗa muku, duk wanda ya ce maka shi ne ni, ko uban waye, ya buɗe fuskan shi ka gan shi, kai bidiyo call da shi kafin ka tura mai kuɗinka. Ni ba na so da ka zo ka kama kira na bidiyo call, ba a yi min wannan, sai na yi magana da kai. In baka shirya ba karka nemi in ma aiki, na farko kenan. Na biyu, karka taso ka zo gidana baka da kuɗi ka ce ka zo in baka magani, ni ma ba kyauta ake bani ba. Wasu abubuwan ne sai na sa yara tukuru. Yanzu a gidana akwai sama da mutum 10 wanda suke min aiki, a kullum muna kashe sama da naira 40,000 a kullum, musamman a shan ruwanmu. Ka gani, za ka zo gidana ka ce ka zo kawai ɗau magani in baka kyauta ne? Zai yiwu? Za ka je asibiti ka ce musu baka lafiya su baka magani kyauta? Amma akwai tausayawa, akwai tausayawa in ka ga mutum ga yanayin da ke za ka taimaka masa. Don haka ina faɗa muku, a Instagram, a Twitter, a Facebook, a Google, a YouTube,